To fa, daga dukkanin alamu dai dangantaka ta ƙara yin tsami tsakanin jagororin siyasar Kano da Jigawa. Tsohon gwamna sanata Rabi Musa Kwankwaso da kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido. A biyo ma cikin shirin namu a tashar mu ta ARA Digital domin jin cikakkiyar hira da kuma tattaunawa da waɗannan bayan Allah. Idan ba a manta ba, tsohon gwamna sanata Rabi Musa Kwankwaso yana ɗaya daga cikin jigajigai a jam'iyyar PDP, wanda kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara samun nasara a jam'iyyar ta PDP a tun farkon lokaci da ya fara tsayawa takarar gwamna a jihar Kano kuma yi nasara. Shi kuma tsohon gwamna Alhaji Sule Lamido yana jihar Jigawa kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan jam'iyyar PDP wanda ake jin cewa babu su, domin kuwa shine ɗaya daga cikin waɗanda ba sa rawa tun a wannan lokaci. To a kwana-kwanan nan da ya mun ji wata hira da aka yi da shi tsohon gwamnan jihar Jigawa, inda yake caccakar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, har ma yake zuga Kanawa, yake cewa sun ba shi kunya, domin kuwa bai kamata a ce an cire sunayen jigajigan 'yan siyasa da aka sani a jihar Kano ba, an dawo an riƙe Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. To kuma dai menene ke faruwa, za ku ji da kunnuwanku domin ku ji yadda al'amarin ya kasance. A biyo ma cikin shirin. Su ne akan haɗawar mulki a biyan bukata suka mai da gandu na siyasar Kano, gandun huriya, gandun yanci, suka mai da shi a matsayin gayaunarsu. Saboda haka ku gane cewa ba a shugabanci da son zuciya. Shugabanci siffa ce ta Allah. A zo a waye gari a Kano yanzu a zo a ce wai a mai da ku matsayin mallakar wani, gandunku, gandun iyayenku, da ta ce a koma ya zama gayaunoni, ba ce ba. Saboda ka yau ɗan talaka ne ya yi ilimi, ɗan talaka ne ya karatu, mukami yake so ya mai cewa yau shi da zama kamar mallaka, ba za ta yi ba. A waye gari a ce Kano garin Malam Aminu Kano arzikansa, Kano garin mai kwaro, Kano garin midi speaking, Kano garin mai dan batta, da suka zo suka kafa nefo. A waye gari a ce wai yau duk sunansa an binne shi ga baki ɗaya ba san su ba, a ce an ba Kano sabon suna, sunan ɗan mu ɗan ƙanin masu siyasance, ba za ta yi wannan ba. Da ko abin kunya ko abin kana da abin kunya, kun ji kunya a ce yau gandunku na ainihin asali na 'ya'ya masu mutunci ya koma ga wani, ha a ce yau an sake ku, a ce mutumin Kano ɗan birni ana ce da zamfika, amma a ce ka jar hula, kun zama yan ƙauye, wallahi kun zama yan ƙauye, kun zama yan ƙauye, domin an mallake ku. Mutum Kano mai girman kai ne, mai ji da kansa ne, mai mutunci ne, mai yanci ne, ba a mallakarsa. Yau gashi an mallake ku, har da cewa wai mutum PDP ba zai ba a wurin da yake ana magana yanci. To mu a Jigawa ku zo ga dandalin hurriya a Jigawa, mu a can muna siyasa a matsayin ilimi, idim a buɗe, don magana sai mun san haƙƙi, mun san me shugabanci. Saboda haka ku tashi tsaye mutanen Kano, ku dawo da wannan gayo na cikin gandu, domin gandun mu ne. To fa, daga dukkan alamu dai wannan magana ta gwamna Sule Lamido ta fara ya masa hazo, don haka a biyo ma cikin shiri na gaba domin jin amsar da shi ma madugun Kwankwasiya zai mai da raddi da kuma martani akan wannan magana da shi gwamna Sule Lamido ya yi. Da fatan za a kasance da tashar mu ta ARA Digital, kuma za a danna mana subscribing da ƙararrawa domin idan mun sake ɗora sabon shiri ku saurara kuma ku gan shi a nan take.